Abdullahi, amma kai ke sai nan. Nake tsaye na jiran ki. To barka da zuwa. Lafiya lashe ya? Lafiya kala. Ya mutanen gida? Kowa lafiya lau. Kana ji daɗin ganin ki? Ni kuma na ji daɗin ganin ka. Ko? To bari mu nemi wuri mu zauna. Oh, nan ga ma yayi. Zan je yayi na biyo na ga kyakkyawan fuskin ki. To ni kuma gashi kaga ka samu lafiya ta kalau. Amma ba masala za mu yi tun tare. Oh, ga gida mu zaki ya zaman ki ga dare na zo. Shikenan ba. Bari ta.